yanzu kuma bari mu bi wakiliyarmu Aisha Daraja da ke kasar Amurka don jin rahoton yadda bikin birnin Kansas ya zama sanadiyar rasa rayuwa da kuma lafiya. Gare ki Aisha. Bikin birnin Kansas ya juya zuwa wurin hargitsi. A jiya ne ranar Laraba 14 ga watan Fabrairu, titunan birnin Kansas na tsakiyar gari sun zama tekun jajayen jini. Ɗaruruwan dubban magoya bayan birnin Kansas sun hallara don murnar nasarar da suka samu a gasar Super Bowl karo na biyu a jere. Kawo yanzu mace ɗaya ta mutu sannan wasu mutum 21 suka jikkata. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana rudaninsu kuma sun ce sun yi zaton sun ji karar wasan wuta. Yayin da wasu 'yan wasan birnin Kansas ɗin suka ci gaba da zama a filin wasa saboda tsoro da firgici. Wannan yana ɗaya daga cikin mashaidi Mr. Paul Contreras bayan na tattauna da shi ga kuma abin da ya ce. One guy was hollering saying, stop him, or catch him, tackle him, whatever. Wani mutum ne mai sanye da hula a kan shi, ya yi kokarin tada rikici. Mun yi kokarin hana shi, sai kawai ya rufa da gudu da kuma kutsawa cikin mutane. I didn't hesitate, it was just do it. So I went to go tackle him, and another gentleman did the Ana haka same thing. kuma a ɗayan ɓangaren sai wani mutumin ya sake aikata hakan. Da kuma da lura sosai sai na ga makami ne a hannun shi. Aisha Daraja daga birnin Massachusetts, RMC Times.